mu je za mu iya. Suwaye kuma a can? Gayuna? Oh, ku ne Avengers? Ni ne nan Spider-Man. To shikenan tunda kun ƙi kula ni, zan yi uzuri na in yi ta kaina, in fece ma in ban muku garin. Ku suwaye? Ka riƙe wata banzan guduma. Ko me kake ji da shi kai ɗin? Da namiji kake magana? Da ni za ka ja kenan. In kana ji da shi ba mu gwabza ba? Bari ka ga in ci uwar wannan gayan ta. Oke, ɗauka kuke ni ƙaramin gwanyo ne ko? Amma abin da mamaki kuwa. Ya zama dole ka ɗanɗana kuɗarka a yau, ka gane?